labaran safiyar yau kuwa kin ga abin da ke faruwa ya bayanin kuɗi na ni fa na gaji da kasan nan domin ni fa kuɗi na fara tsare-tsaren abin da yanzu. Salma me haka nake gani? Ba haka bane. Kada kake yana hankali mana ga mutum akwai take nake cewa ba haka bane ba? Customer ɗina ne ya zo siyan kaya cikin sai kulle ya rasu. Customer banza customer wafi a gida na gawa? Allah ka fito ba mu yakka. Kore. Waya Allah waya. Jan zare da abawar tashin hankalin turka-turkar da kuma jan hankalin lissafin kadai ya bambanta tsakanin zare da kuma lissafin ɗinkinsa. Yadda suka buga lalan suka buga binciken lissafinsu ya ƙare domin kuwa a nan mukullin ya fara budewa kofar da ba a yi mata wajen budewa. Sawun giwa takun farko. Kai ku shiru. Ta ai shine zai mana hayaniya. Ku tafi aje duk inda lawu yake aje a nemo shi ku tafi gidansa yanzu nan ku kawo min shi. Domin bincike ya nuna cewa ke ce mutum ta ƙarshe da ya kira kuma ke ba matarsa ba ce. Sai na kashe shi. Sawun giwa takun farko. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba ban ga abin da ake ba saboda ni ban gani a ƙasa ba. Da a ce kuna wani abu da an daina ɗauka. Ke dakata. Masu iya magana suka ce ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Inda shirin nasu yake ba a nan tunanin su ya kare ba domin kuwa gulbi ne da ake masa tunanin ruwa sai da aka baje aka yi tunanin kan face. Sawun giwa takun farko. Kuma babu yadda za a yi wa ɗan sanda shi daga taimako kawai sai a ɗauke mun kuɗi to wallahi sai a yi duk abin da za a yi ba za a fito da kuɗi na kawai. Sawun giwa takun farko. Waye dauki kayan shirin kuɗin yana gurin waye ko kuma lissafin kuɗin a kujen waye ke. Sawun giwa takun farko. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel mai suna Hujja TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwa muku. Kai kuma sanadiyar ka kuɗi na suka halaka wallahi alazim sai na sa wani zan yi maka aiki. Sawun giwa takun farko.